mai girma CP mun ji labarin yan Kaduna na zuwa Kano na hutu. Ka sake ji an yi? Tun da na zo ka sake ji an yi? Amma idan na ce ka sake ji an yi? Ba ku ne yan jarida ba kuna hawa Instagram kuna kallon su? Amma to bari in gyara ma idan da sun yi yanzu ba za su yi ba. Wannan gaskiya ne tun da sun zo bi iznillah. Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne. Nagode Allah ya saka da alheri. Mai girma kwamishina mutanen Atiku ne suke ta Allah isa Allah isa to ko kana ganin kana da wani abu da zaka iya cewa ka sake ji an yi an sake yi ba amma dai na ce ka sake ji an yi sake ji an yi gaskiya kai yanzu mai girma kwamishina yan jam'iyyar PDP nan idan suka zo da wani tanzoma akwai wani abu da zaka iya yi ne ba wani wanda ya zo ne ai ba ma wanda ya zo babu fa to kana ganin ba wani abu da su iya maka ne ni ina so ma wani ya zo akwai wani abu da zaka iya masa ne in toshe shi toshe su wallahi Allah